Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zarmai no gane cinin da zari ngai no ga hay kanga mawar kulmanandi irin ya fasin talbar barkantai kayin gugu hagufun wafkai wanda daura wal uwayanta da irko subhanahu ta'ala yadda a lokaci ato daura ga koygite da irko ba al-salam tare giro handu wayanta kanse larabai gane shawwal zarmai gana se me fere hando an wani zari wacin da ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam a hijira makka kuma din wani giri zambar farzon ga takin da wai takin da iddu a gofa kan miladiyya nasarai jiro hana takin takan tafrin da hando a wani zari wacin da hinka Allah sari jin zambar hinka da waranka cin da guwanta ya kafo sinai ugaya mu bori daura albarkantawo semen fura gate ya mono ji bayan safoi sara isola aran sai nadu bambata kan igace da irkoi ba asibto chino jumma hane almaro safa gamara narwa wani ruwano wata ashirk khuturatihi wa anwa'ihi hay kan dajin da shirku da wana hasaro kan gwase yar mu da gon iri iri nore kai yango shirkura alfagi bangane sai dirko subhanahu wa ta'ala yadda ila alfagina wono ta sheikh qasim muhammad dabangu hafizahullah aga ce wanda yace kitabu tauhid as-saghir lil wasabi rahimahullahu ta'ala sirhin kan tagnota talkhis ahkamul janaiz lil allama muhammad nasiruddin albani rahimahullah zarbaci daga ina alfagihin kanta ino ta sheikh abi fatima umar bin abdurrahman as-salafi aga ce wanda yace al-qala'id al-burhaniyya fi ilm al-fara'id zarbaci daga sirhin kanta وصية أبي الوليد الباجي لولديه أغاتي ونغمو زر مسنرا إلى الفقه هنزنتا الشيخ أبو جعفر إبراهيم بن يعقوب السلفي ترجنا نوتا كتاب العلم لأبي خيصمة زهير بن حرب رحمه الله تعالى زر مسنرا ترهن كنتا عمدة الأحكام للحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله تعالى حوس شينرا إلى الفقه كنتا نوتا الشيخ أبي هشام عبد العزيز بن أبي بكر السلفي أكتشوان درسي فصل الخطاب في التحذير من فتنة التعدد الجماعات والأحزاب للشيخ صالح اليافعي زرم سنرا يعني موترهم كانتا إغنوتا أهمية العلم في محاربة الأفكار الحدامة لسماحة الشيخ عبد العزيز بن عبد الله بن باز رحمه الله حوس شينرا يا فسني tirakanta ummatul ahkam bor kulmin wona kabay din goka mana umda bor min wona kabay barkan sinda ba ci za amanka o zama sorhin zan tarki wace wadi wodin sai bor min wona zai kabay gika kalaran kaya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh